ana da buƙatar mutane irin mutane masu aƙida, mutane masu tsayawa da jajircewa, mutane wanda ba za a ba su kuɗi shi kenan suna yin gabar sikwana. Damuwa da take shigowa cikin harkar tafiya ma tafiyar kansa, kuma kowa ya san wahalar tafiya wajen kashe kuɗaɗe da kuma haɗarin ma tafiyar kansa da duka damuwa da take shigowa cikin harkar tafiya. Amma duk da haka da kun zo muna gode muku ko muna addu'a Allah ya saka muku da alheri wajen wannan ra'ayi da ake da shi da aƙida ta kare mutunci da darajar mutane masu rauni, mutane mabukata. Mun ji duka irin abubuwa da aka yi na alheri a wancan lokaci, kuma ku saboda mutanen kirki ne har yanzu ba ku manta ba, kuma har yanzu kuna alfahari da shi. To mu ma muna alfahari da ku, kuma kullum muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu dama domin mu ci gaba da ayyuka na alheri, domin kullum abin da muke so mu ji kenan mutum ya ba da tarihinsa, tarihin nan ya zama mun shiga ciki wajen inganta rayuwar wannan mutum da iyalinsa da al'umma da baki daya. Saboda haka muna godiya da kuka zo wannan ziyara, kuma ku je ku sake ɗamara kwarai, ku jajirce, ku tsaya sosai. Inda harkar siyasa take tafiya, musamman a wannan jiha tamu, ana da buƙatar mutane irin mutane masu aƙida, mutane masu tsayawa da jajircewa, mutane wanda ba za a ba su kuɗi shi kenan suna yin gabar sikwana. Wannan ina ba da ƙarfin gwiwa kwarai da gaske, domin mu ma abin da muke kenan. Idan ba don irin wannan aƙida ba, ni dinar da nake tsaye da tuni ni ma an saye ni, kuma kaga watakila da ba a wannan mitin din, watakila ni ma da na shiga tsarin jari hujja wanda babu talaka a cikin sarrafa. Saboda haka ku ci gaba da kokari, ku ci gaba da jawo hankalin iyalanku da abokai da makota da abokan sana'a na cewar yaƙin 'yanci ba abu ne mai sauƙi ba. Za a ta ganin cikas iri-iri, domin yayin da muke gina wannan aƙida, wasu kuma abin bai musu daidai ba, ƙoƙari suke yi lallai su ga sun rusa. A nan nake gode muku, kuma nake addu'a Allah ya ci gaba da bamu rai da lafiya, kuma ya nuna mana lokacin zaɓe, kuma mu ga yadda za ku yi ruwan ƙuri'a a jihar Kano da mana. Allah haka muna godiya a madadina da Deputy Gwamna da Sanata da Bayan Sani Hanga da Chairman na Fati da sauran manya-manyan shugabanni na Kwankwasiya da suke wannan guri. Muna godiya kuma muna addu'a yadda muka zo nan lafiya, Allah ya bai da ku gidajen ku lafiya. Jama'a salamu alaikum.